A ƙasar Naija mun shige mugun yanayi, tsadar rayuwa yanzu yaya zamu yi. A ƙasar Naija mun shige mugun yanayi, tsadar rayuwa yanzu yaya zamu yi. Allah kai ne mai maganin dukkan yanayi, kuncin rayuwa mai shige ya zamu yi. Cututtukan zamani sun zo ba magani, 'yan kasuwa tsadar kayan masarufi, duk abin da ka je siya ko da sofi. 'Yan kasuwa musa adalci, junanmu mai ta wasa sauci. Rayuwa tana ta canzawa, mutuwa tana ta dosowa, nisa na afi sannai baiti tantata muna godewa. A ƙasar Naija mun shige mugun yanayi, matata za ta haihu, karamin ɗana na kurma ihu. Yunwa ce ta ishe shi, babban ya zauna dab da murhu. Yau har garin tuwo yana mun wahala, an fadda shinkafa. Wanki ya taru ba kuɗin toka, oman bashi yin kumfa. Wayo wayo rayuwa yau ta yi tsada, an daina zaunawa hira. Kowa ka kai mai matsala, shi ma da tashi ƙara kan ƙara. Komai ya yi tsada kunga, shugabanni sun yi katanga, ba sa jin mu ba sa hanga. Wayo ni wayo wayo aikalin rayuwa, tsadar rayuwa yanzu yaya zamu yi. Sai yaushe na kwance zai tashi, ya farka ya daina cin bashi. Komai duka yanzu ya sauya, rayuwar tamu babu tinke shi. Wai laifin na shugabanni ne ko a'a na 'yan ƙasa ta ne? Kayan masarufi na tashi, shugabannin san ba su kallon mu. Ƙasa ta muna cikin yunwa da gishirwa, muna cikin yunwa. Farashi kullum yana tashi da ɗagawa, kullum yana tashi. Kun ce manna mu yi noma ban mu musaba, akan bi har cikin gonakan mu an karkashe manoma mu baturan wa. A ƙasar Naija mun shige mugun yanayi, abin nawa ne takaici, 'yan ƙasa ta na yankunci. Kan batan tsada na abinci, wai akan fena har da abinci. Da san ba mata abinci, sun saka wani yunwa. Gurin biki miwawa, kun au ayyo ha'inci. A rage mudu na abinci, a ƙari san ba sassauci. Su sun zarce su yi guda ɗaya, su rage su ƙari kunjiya. Su ne hangen su na duniya, ba sa ƙaunar su gaskiya. Su rage kwanatin dan abin tsiya, aibi ne mai lafiya. tsadar rayuwa yanzu yaya zamu yi. Komai ka taba a Naija ya biya yi tsada ga tsadar rayuwa. Sannan ga harin ta'adda, abincin da za mu saka a bakin salati muka je siye haba. Sai mu tadda yayi tsada, hatta da ruwan da muke sha muke ibada. Mu jika makoshin mu sannan mu zuba a randa. Wani dan tsabar talauci ya je ya siyar da koda, ga azzalumai koyaushe kawai suna ta muda. Gashi ba kyakkyawan tsaro, babu doka babu oda. Cikin mu yayi laushi gabaki ɗaya mun saduda. Katangu na zaman lafiya gaba ɗaya sun tada, arzikin ƙasar mu ma duka so suke su fidda. Ka yunkuro na yunkuro, gudunmawa mu bada. Bata gari na ƙasa ta kawai nake so mu kauda. Ci gaba muke bukata a ƙasa ta, ci gaba muke bukata ta gane. A ƙasar Naija mun shige mugun yanayi, a ƙasar Najeriya sassauci muka nema. A ƙasar Najeriya yau yanayin ya girma. A ƙasar Najeriya komai ne muka ce ma. Komai na ƙasa ta yi tashin gwaurin zabi. Manya na ƙasa ta harkokin san ba sabi. Kuma dubi matasa yau ba sana'a sai kwace. Kayan masarufi kullum sai faman zance. Allah gyara isa nake nake baitin ne. tsadar rayuwa yanzu yaya zamu yi. Yau dai ga zantuka baki na misa. Tafiyar nisa ne nake so ta dawo min da kusa. Komai yayi tsada, abin na damuna. Masu mulki da 'yan kasuwa, ku tallafi tallakawan gari na.
mai tsada ka na yo zance mugunta yanayin dace kai mai kyau za ka ga mai kyawu ni da a gani na gyara ka gyara ki gyara si gyara asalin zance na a ƙasar Naija mun shige mugun yanayi. A ƙasar Naija ta Hausa arewa muna faman walita, tsadar rayuwa tana yin yawa ita gwamnati ba ruwanta. Kowa ka taba a ɗaya mawuce za ka gano shi maza da mata. In kasuwa ba sa da kirki kawai boyansu su je su hauta. Isbilla ina kiran shugaban ne kan talaka, don in ya fi satanan za ku san waye talaka. Sai kun yi hanzari don ku gyara kasar mu da kun kabata, in ba haka nan ba wallahi sai kun zamto. Tsadar rayuwa yanzu yaya samu yi. Nice guy ne yo, rayuwa ta yi tsada, talauci ya samu na gudu sai ka ce mun ci gada, wahala ta samu manta da yanzu muna tuna da sabon matsiji nake sai ka ce in gudu Canada. Najeriya kasa ce mai arziki muna da gwanda, duk abin da muka shuka zai fito malam ka gwada. Muna shuka shinkafa da masara mu shuka gyada, yanzu abin da muke noma da kanmu yayi tsada. Baby flashback in ji bature bara in tuna da, guji yace farashi na yanzu ya lullunka na da. Kayan abinci yana da sauki idan zamu auna, akwai masara mu kai a nika mi dan bumi waina, buhun shinkafa a 8,000 ma har da canji na, amma yanzu komai ya sauya jikinmu yayi kuna. To mu kuma mun gaji gashi muna taron gaji, muna daga murya da mun san mun faɗa za a ji, shugabanni za su ji, yan kasuwa ma za su ji, wani mai faɗa a ji a ƙasan nan ma za ya ji. Sassaucin rayuwa muke nema Allah kai agaji. Mun shige mugun yanayi. Ƙungiyar mu ta tayin burin mu a sassauta ƙasa, noman da muke a ƙasa ya zama mai amfani a kusa. Masana'antun ƙasa da marasa a basu su warwasa, ilimi ya zam standard baya jin aiki a ƙasa. Muddin aka yo haka mun san mafita mu 'yan ƙasa, kuma koma gwan ilahu da istighfari kurkusa. Allah gyara, Allah gyara. Ibrahim El Ma'azam na ce Allah mun tuba. Tsadar rayuwa yanzu yaya samu yi, cututtukan zamani sun zo ba magani. Kowa ka kai mai matsala shi ma da tashi ƙara kan ƙara. Ƙasa ta muna cikin yunwa da kishirwa, sun saka wani yamma gurin biki miwawa. Kinmu yayi laushi gabaki ɗaya mun saduda. Manya na kasa ta harkokin san ba sabi, Masu mulki da 'yan kasuwa ku tallafi tallakawan gari na. Sai kun yi hanzari don ku gyara kasar mu da kun kabata. Muna daga murya da mun san mun faɗa za a ji, shugabanni za su ji, yan kasuwa ma za su ji. Ƙungiyar mu ta tayin burin mu a sassauta ƙasa. Tsadar rayuwa